Shabalistico. Baba, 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 Baba. Shebi you want banga banga. Baba. Kai jama'a noma akwai wahala kai gani kaga ko za mu je mu huta ne to zo mu rana ta yawa ai ina ga maka kai noma bismillah yau na gaji wallahi ai ina ga maka akwai gajiya yanzu dai bari in kunna mana sauti E-Money, 5-Star Music, Dr. Amira, KC in the building. Talk and do, talk and do, talk and do. I don't get time for talk and boo. Come on, talk and do, talk and do, hey, talk and do. I don't get time for talk and boo. Give you the dollar, tell you my lover, anything you wanna, for you I pray so. Give you the dollar, tell you my lover, anything you wanna, for you I pray so. Talk and do, talk and do, talk and do. I don't get time for talk and do. Talk and do, talk and do, talk and do. I don't get time for talk and do. What do you want? What do you want? Yeah, what you want to? What do you want? ke Aminu customer yawa wato yanzu yanda kika gajin nan ashe kawai sai ki ganki aljanna sai zaki shi a kawo miki gaskiya inda na gaji nan a ce an kawo mu mata aljanna nan masu kyau kenan wallahi yanzu ke in kin ganki aljanna mata kawai zaki shi a kawo miki sai ba hande bo baki san dadi ba yan boni ma lalashewa ya same ki ai ina gaya miki ko ashe ni yanzu in gani aljanna a tambaye ni cewa me za a kawo min na farko kina ji zan shi a kawo mini burodi da kosai sannan zan shi a kawo mini doya da manja da yaji kai kuma kin san wani abu gaskiya ni zan shi musu ko aljanna fa bazan yi noma ba what aljanna fa bazan yi noma ba what aljanna fa bazan yi noma ba mun da kuka ga manoma ne ina da babban gona hekta 1000 kar ku manta kowa ya rike noma hannu biyu a kafta